Ran da aka zo aka mana fashi zan manta da ranar ne. Wai fashi ya kai ranar wai? Ba da ranar aka sace min laptop ba. Balla ɗakin sa an shigo an sace mai waya da laptop da power bank da 3,000. Your girlfriend? I know. Wannan ne mana ko ya sani hawoyin soyayya ne. Shooting songs na soyayya. What's going on, bro? This is your favorite boy, Feezy. I have some family members in the building and some friends as well. I'm going to ask them 8 questions. Let's roll. What's my favorite food? Ba wuce rice. Or noodles. Go with it. Okay, noodles. I'll go with noodles. Oh, okay, correct. Indomie. Come on, we're in 2025. Indomie neko chips. Correct. Pasta. Correct. Chips. You have 2 favorite foods, chips and pasta. Let's go. What's my favorite retro game? Chrono Trigger or Chrono Cross. Correct. Chrono. Correct. Metroid. Wrong. Saiken. Wrong. Chrono Trigger. Nice one, Emdee. What's my favorite color? Black. Capital wrong. Blue. Wrong. Favorite color. Thank you. Wrong. Blue. Wrong. Red. Correct. Your birthday is on the 15th of September, 1997. Come bro. Nice one. 1997, 15th September. Correct. Wallahi wanda bai san wannan ba a shigo da dare an balla ɗakin sa an shigo an sace mai waya da laptop da power bank da 3,000. 15 September 1997. Ai ba zan ma taɓa mantawa ma da date 15 September ranar da aka shigo aka yashe mu kwashe mana kaya waya laptop. Where the guy? Ilaha illallah. That day was traumatic. 15th September 1997. Correct. Okay. Ran da aka zo aka mana fashi zan manta da ranar ne. Wai fashi ya kai ranar wai? Ba da ranar aka sace min laptop ba. Okay. 15th September 1997. Correct. What's my favorite hobby? Favorite hobby? Programming? Wrong. I don't like programming. Snap ni mana. Wrong. Music. Correct. You're always on your system. No, akwai hobby then to be specific up there. Buga game. Wrong. Video ne ka je kai shi. Wrong. Who is someone I talk about a lot? Albert Einstein. Not actually. CEO Apple. Steve Jobs? Ba shi bane. Wallahi na san shi. Faɗe shi to. Wannan guy mai AI din nan. Mai yawan Sam Altman? Shi ne. Ba zan iya kawo sunan shi ba amma shi ne. Ba shi bane actually. Yes. Why is that? Elon Musk. Wallahi ba shi bane. Wallahi Elon Musk. Ina wallahi ba shi bane. Wallahi Elon Musk. Wallahi ba shi bane. Wannan abun dole a je a ƙara gyarawa a duba amma ba shi bane. Yourself? Wrong. Your girlfriend? I know. Akwai CEO din AI din nan, ChatGPT. Open AI. Sam Altman? Yawa Sam Altman. Sam Altman to shi. Sai kuma bayan shi akwai Elon Musk. Ka kenan ko. Wannan ne mana ko ya sani hawoyin soyayya ne. Shooting songs na soyayya su ne. Akwai sunan genre din. Wannan ai wanda suka san waka. Ba ce type of waka ba. Genre din aka ci. Gaskiya to be very honest ba idan wasu san me sunan genre din da. To yi guessing ko yes. Maybe R&B wata ila. Ba R&B bane. Pop. Correct. Pop ne. King of pop. Pop. Pop music? Correct. R&B. Nah. What's my favorite social media platform? Instagram. Correct. Instagram. Beautiful. Definitely Instagram. Correct. Instagram. Correct. Instagram. Come on, we are in 2025. Correct. So the winner is DJ AB. Shi ne yafi kowa sani na cikin su. Biyu ne. To, thank you very much. Gaskiya ne.